ban yi da na sanin shiga harkar fim ba, cewar Baba Karami. Tsohon shugaban kungiyar masu shirya fina-finai na arewacin Najeriya, Arewa Filmmakers Association of Nigeria, AFMAN na ƙasa, kuma jarumi a masana'antar Kannywood, Alhaji Abdullahi Sani, wanda aka fi sani da Baba Karami, ya nuna ɓacin ransa kan wani hoto da ake yadawa a kafafen sada zumunta, inda ake nuna shi akan keken marasa kafafu cikin wani yanayi na tsananin rashin lafiya, kuma aka rubuta cewa yayi nadamar shiga harkar fim. Baba Karami ya shaidawa mujallar fim cewa wannan maganar san babu kamshin gaskiya a cikinta, domin kuwa babu wani ko wata da na yi maganar da na sanin shiga harkar fim da shi ko da ita. Haka zalika babu wata kafar yada labarai da na yi hira da ita kuma na faɗa musu wannan magana, in ji shi. Kawai dai wasu ne suka kirkiri labarin don biyan bukatun kashin kansu. Ya ƙara da cewa wannan hoto da ake yadawa an ɗauke shi ne a wani shirin fim da na fito mai taken Aliya, don haka ba hoto na bane na zahirin yadda nake, hoton fim ne. A game da batun lafiyarsa kuwa, Baba Karami cewa yayi nayi rashin lafiya a kwanakin baya, har na kwanta a asibiti sakamakon ciwon hawan jini da nake fama da shi, amma dai yanzu na samu sauki kwarai da gaske, ina kuma ci gaba da gudanar da harkokina da nake yi. Don haka a cewar tasa, wancan maganar da ake yadawa ƙarya ce, sannan kuma duk wanda yake wannan magana babu makawa makiyina ne. Ina mai baiwa masoyana hakuri sakamakon yadda hankalinsu ya tashi da ganin labarin. Ni dan fim ne kuma ina ci gaba da ayyukan da nake yi na fim, ban kuma yi nadama ko da na sanin harkar fim da nake yi ba, in ji Baba Karami. Karshen rahoton kenan. Abba Hassan. Kada ku manta ku yi subscribing tare da following da kuma sharing ga 'yan uwa da abokan arziki.